أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مسلمين wannan shiri namu na farko a yau zai gudana cewa insha Allah dukkan zama za mu dinga kawo muku hadisai guda biyar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za mu yi amfani da littafin mi'atu hadith lil hifz. Wannan shine littafin da za mu dinga yi kuma duk zama za mu dinga kawo hadisai guda biyar. Hadisai ne na Bukhari da Muslim a cikin sa muttafaqun alayhi. Saboda haka wannan shine juz'i na farko a cikin wannan littafi mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadith al-awwal. Hadisi na farko an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. An karbo daga Abi Hurairah Allah ya kare yadda a gare shi. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani khafifatani ala al-lisani. Kalmomi guda biyu sauƙaƙa ne akan harshe. Wato idan harshe zai furta su suna da sauƙi. Thaqilatani fil mizani. Masu nauyi ne a ma'aunin mutum, wato mizanin mutum ranar tashin alkiyama za su taimaka wa mizanin mutum ya zama to yana da nauyi. Habibatani ila rahmani. Ababan soyuwa ne zuwa ga ar-rahman shi ne Allah tabaraka wa ta'ala. Wayannan kalmomi ne su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Ga sunan kalmomi ne guda biyu. Subhanallahi wa bihamdihi a matsayin kalma daya, subhanallahi al-azim a matsayin kalma daya. domin yani tutlaqu al-kalima fi al-lughati al-arabiyya ala al-jumal al-mufida. Wato jumla mufida ana daukar ta a matsayin kalma a larabci. Inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ko ishara zuwa mai da yake cewa rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. A dawo da ni zan aikata aiki nagari cikin abin da na riga na bari. Wato yana so a da shi duniya, sai Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, tare da cewa rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarak ai jumla ce, to amma sai Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Sadaka yani tudlagu yani al-kalima fi على الجمل المفيدة في اللغة العربية. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سوني كلمة من إذا كفى دام زان الله صلى الله عليه وسلم يجي سنة السوكي أحرشي سنة نوي أميزاني وأبوه سليواني زوج الله تبارك وتعالى متفق عليه البخاري ومسلم. الحديث الثاني حديث النبي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنكر بدك أبي هريرة الله يكره الداعي ليش قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala yace ya rasulullahi ya ma'aikin Allah man ahaqqun nasi bi husni sahabati. Wane ne mafi cancanta a cikin mutane da zan kyautata abotata da zamantakewata da alaƙata da mu'amalata da shi? Qala sai manzon Allah yace ummuka mahaifiyarka. Qala thumma man? Sai wannan mutum yace sewa. Qala ummuka. manzo Allah yace mahaifiyarka. Qala thumma man? Yace sannan wa? Qala ummuka. manzo Allah yace mahaifiyarka. Qala thumma man? Yace sannan wa? Qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace thumma abuka, sannan babanka. Kun ga ya faɗi wa hasso nawa su uku. Ana hudu sai faduwa sai faɗi mahaifi saboda matsayin uwa. Muttafaqun alaihi Bukhari da Muslim suka. الحديث الثالث حديثنا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنك أقول أبي هريرة الله يقال يدعى قريشي حقيقة من زن الله صلى الله عليه وسلم يأتي إياكم والظن كبرزة فإن الظن دومي شيزة أكذب الحديث شيء ما في كرية زنجي زتو ياك سكسوبي أكوي زتن ديكي الراجح أكوي زتن ديكي المرجو. زتن ديكي راجح kaga yaro kullum yana daukar jaka ya tafi makaranta, sai ka ce kai ina kyakkyawan zaton wannan yaron za a samu babban malami mai karantar da addini nan gaba. Wannan babu ne domin zato ne mabniyun ala al-asas, ko ba haka ba? Amma kaga mutum kawai yana tafiya sai ka ce kai ina kyakkyawan zaton wannan gidan rawan jose shi, to wannan zaton shi ne marjuh bi halatta ba. So da haka inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Da haka zato akwai hadisin da ake cewa adh-dhannu dhanbun wa law kana haqqun
zato zunubi ne ko da gaskiya ne ko shakka babu wannan hadisi ne inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alaihi bukhari da muslim suka rawaito al-hadith ar-rabi' hadisi na hudu an abi hurairah radiyallahu anhu an karbo daga abi hurairah Allah ya kare da gare shi anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal 'abda la yatakallamu bil kalima haqiqa bawa zai yi furci da wata kalma ma yatabayyanu fiha bai tantance a cikin wannan kalmar ba kawai ya saki bakinsa yayi magana manzon Allah ya ce yazillu biha fin nari zai zame ta sanadiyar wannan kalma da ya faɗa a cikin wuta ab'ada ma bainal mashriq wal maghrib mafi nisan abin da yake mahudar rana da mafadinta Allah ya kare mu da haka mutum ya kiyaye bakinsa shi sa wani balarabe yake cewa ihfaz lisanaka an taqula fatuftala innal bala'a muwakkilun bil mawdi ka kiyaye harshenka ka iya faɗin abin da za a jarrabe ka mafi yawancin bala'i in ya faɗa wa mutum ana wakilta shi ne da abin da mutum yake furci da bakinsa Allah ya kare mu الحديث الخامس حديث نبي عن ابي هريره رضي الله عنه ان كان ابي هريره الله يكرمه دع غريشي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حقيقه من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي ان الله يغار حقيقه الله تعالى ينكيش وغيرة الله كيشن الله وأن يأتي المؤمن ما حرم الله مؤمني يجي وأبن الله يحرمته كنان الله ينكيش منين كيشن الله شيني مؤمني يأيكة حرام وسي الله يكيش kunga kenan kishi sifa ce daga cikin sifofin sifofin Allah tabaraka wa ta'ala wanda suka dace da shi muttafaqun alaihi bukhari da muslim suka rawaito sai Allah ya hada mu a shiri na gaba insha Allah سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعلم عند الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.